kai kai محمد الرسول كمال الله يا لا اله الا الله والله مي لا يا مين انا كلمه شيكه والله لا اله الا الله محمد الرسول لا اله الا الله مين انا كلامي لا هاي نقول بك هنا كاغو da aka shace a wuce asibiti kai mallan taho ka jiya taho da oda in ka san mi nika so ayi yanzu kana da ko 2000 nan 2000 awo wallahi jakatar dai gare ni jakatara ba ni ina cika ma jakka kana cika min jaka awo ka su ina cika ma jakka wanga bakin bala'i ina aka bari ne ina aka bari wanga bakin bala'i kun ba ku jawa da nan to turba yan bakin ganin kwan kuke kai ta ku ba muri ha kana ina dan shi ga sunan da ko ka tara ko kai ka tara ka tara ka tabbata na ta ko jikka tana na raka da kyau tashi mu ta ko ni a jikka bakwai la ilaha illallah mallan kai kana ina jikka bakwai na kan fasuwa bakwai na kan fasuwa to ku saura ina da kai ma za a ce mu kama a cika ma zakka wallahi a ci ma zakka be kai ko ka kace ba Allah mutane ka ce ba a magana gwamnati to suna dai ka tabbata ko suna yanzu sun cika to wallahi gobe ka kara irin wallahi ko ni dai sai da ba shi hankuri wallahi rashin sani kana ina ni wallahi kana ina sun kai jika tara ka tabbata a wata shi mutum bismillah rahmanir rahim shin ka tsaya daidai na tsaya daidai shinkafa sun kai jika tara cip to shi kenan mutahi kai kuma gobe ka sakewa wani haka. Ba shi sakewa. Za mu haɗu da kai. Ina suka sakewa. Ina takalminka. Ina na biyu. Ina na biyu. Ka rasa inda ka rasa gadin da kai biyu. Kalaziri. Na'am. Ka sakwato. Kai kokari. Dawa tayi mai. Dawa tayi mai. Kalaziri bala'i kake. Kai. Wallahi bala'i kana buga wuta. Ina ma ka sani. Kai. Haɗa. Mun samu sana'a. Abu sosai. Kaga sana'a ta ba sai ka sa hannun jari ba. Kaga yadda na kan dare. Wallahi. Bala'i kake kalanziri. Yanzu gobe wacce za mu yi? Gobe soja zamuwa. Soja. Gobe soja zamuwa. Soja? To ba sana'a ta kun da kowa tana shawara. Soja dai zakawa. Zakawa dai. Wallahi. Kowa jarumin. Kai a jarumi ga harka soja. To wai wa dan sanda ba kai wa dan sanda ba. To dan sanda kace ni kuma kai sai ka wa soja. Ka ga Allah ba wuri na shi amshi. Malla kai ni ni gani. Rike su zuwa gobe in ta kare in kara ma kuɗi. Kana wallahi kai kana. Wallahi da nai. Kai amma dan sandan ga ban tausayi. Ya ji jiki. Kila ma ko albashi ba bai samu. Ba haka yadda kalan zai irude ba na kama gab. Kamar wanda rawa ɗaya ta kama. Yana cikin yanayi. Kamar visible na waka. Amma magana sojan nan jaye ta. To kamata hawa ka. In dai baka ya jarumi ba jaye ta ban cikin harkar soja. Ni wani ce ka daurewa kai ni na san wanda za a yi. Kai na ki daurewa.